mutane kuma we came from different backgrounds, but for 5 days muna ta wannan. Akwai abubuwan da muke yi bisa kuskure, so yanzu saboda wannan workshop din da aka yi mana ya zamto za mu ƙara gyara kurakuran mu a ciki. Samina, ni gani nake kamar ni kaɗai na fi kowa morata. Saboda mahimmancin cinematography, akwai director, akwai operator. Harkar light ne a masana'antar fim. Mun fahimci wane ne jarumi wanda yake ya ansa sunansa professional. A matsayina na jaruma. Da abu da yawa ana amma musamman abu ɗaya zuwa biyu.